a madadin mutumin kirki jajirtacce kuma gogagge mahagurci mawadaci wannan ba wani bane shine Honorable Mustapha Baba Shehori, ministan mu na noma na jiha da ma ci gaban karkarar Najeriya gaba da muke masa jinjina da kuma godiya da ke nuna hazaka da kuma kwarewar aiki. Honorable Mustapha Baba Shehori, agogo sarkin aiki, ruwa maganin dauda. Honorable Mustapha Baba Shehori, dattijan kirki da mu sarkin hakuri, mikiya mai hangen nesa, giwa bukkar daji, jeji ba maka kyaure ko mahaukacin kafinta, jirgi ba a shiga gabanka, kakileto gidan lissafi, dawisu gidan ado. Honorable Mustapha Baba Shehori, na hannun dawon Baba Buhari. Honorable Mustapha Baba Shehori, ministan kirki mara kabilanci. Honorable Mustapha Baba Shehori, ministan noma da kuma ci gaban karkara wanda ke wakiltar jihar Borno. Ina gwanin wani to ganawa. Honorable Mustapha Baba Shehori, muna masu addu'ar Allah ya tsare ka, Allah ya kare ka, Allah kuma ya kiyaye ka. Abinda aka sa a gaba, Allah Ubangiji ya bar sa, Allah ya tabbatar da alkhairi. Wannan sako na zuwa daga cikakkun masoyan minista wato Alhaji Uba da Musaidu MC dan Yarbawa da kuma M Gana.